Kasashen Sahel Larabar da ta gabata ne inda sanyi safiya muka samu labarin cewa sojojin Senegal sun karɓi daga shugaba Bazoum, inda tun daga lokacin da suka karɓi mulki ne har zuwa yammacin ranar Laraba da ta kan sojoji sun karɓi mulki, inda ya sa amfani ya sa al'ummar ƙasa cikin tashin da kwanciyar hankali un Niger émergent. Le meilleur pour le Niger. Donc rendez-vous demain ici à la même place et au même lieu après la prière de vendredi. Merci. Kala iri daban-daban. Hakan ya janyo cece-kuce ga kasashen waje, kama daga kasashen kasar Amurka, kasar Faransa, tarayyar Turai, kungiyar ECOWAS suna ta cece-kuce akan abin da zai ya dawo, wanda hakan abu ne mai rudani wanda ba a taɓa tunanin irin shi ba, inda magoya bayan jam'iyyar ta shugaban ƙasa Bazoum Muhammad wato PNDS tarayya sun ta da hankali cewa safiyar Laraba zuwa Umar Chani ya gabatar da kanshi a gaban talabijin na ƙasa wato Tele Sahel da cewa shine sabon shugaban ƙasar Nijar, sun kawar da wancan mulki na baya na Bazoum Muhammad, inda 'yan ƙasa da yawa suka fito suna ta nuna goyon bayan su akan abin da ke faruwa na juyin mulki a cikin ƙasar Nijar, inda kuma a ɗaya ɓangaren kuma wasu al'umma magoya bayan jam'iyyar tafiyan da tarayya suka fito suna nuna rashin jin daɗin su da nuna rashin goyon bayan su akan abin da ke faruwa a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda haka tuni manyan kasashe irin su tarayyar Turai suka haɗu tattaunawa akan abin da ke faruwa a ƙasar Nijar, wato yanzu Nijar ta zama ita ce idanu yake akan ta ganin cewa me zai faru ne ke zuwa na dawowa akan ƙasar ta Nijar, inda take shugaban ƙasar Najeriya wato shugaban ƙungiyar ECOWAS ya tattaro takwarorin shi wato shugabannin ƙasa na daban-daban irin su Benin, Cote d'Ivoire, Senegal da dai sauransu, inda za su yi wani gagarumin zama a ƙasar Najeriya wato babban birnin Abuja a Najeriya, inda za su tattauna akan abin da ke faruwa na juyin mulki domin a samu maslaha akan wannan lamari da ke faruwa a ƙasar Nijar. Inda a yanzu haka yau Lahadi suna can suna tattaunawa akan inda za su bullo wannan lamari, inda kuma a shekarun jiya nan ne muka samu labarin cewa kasar Faransa ta janye duka tallafin da take ba wa kasar Nijar, kama da na abinci, makaman yaƙi da duk wani irin tallafi da kasar Faransa take ba kasar Nijar ta janye tallafinta. A nan kaɗan kuma daga nan kaɗan kuma ita ma Washington ta janye tallafinta, kuma tare da gargaɗa kasar Nijar cewa su yi gaggawa maido shugaban kasa akan karaga mulkin sa wato akan kujerarsa ta mulki, wanda idan ba hakan ba akwai ɗaruruwan miliyoyin daloli da za su ba da tallafi, to sun janye wannan tallafi idan har ba su mai da hankali sun cika umarnin da Washington ta ba su ba. Sannan kuma daga ɗaya ɓangaren ƙasar Rasha tana ta ci gaba da taimaka ma ƙasashen Afirka, kama daga kayan abinci, makaman yaƙi da dai sauransu, wanda a yan baya-bayan nan suka yi wani taro na Afirka da ƙasar Rasha. Sannan kuma bayan haka ƙasar ECOWAS ta ce ba za ta bari wannan abu ya tafi haka kan banza ba, sai sun yi yadda za su yi baki daya sun maido doka da oda ga gwamnatin ƙasashen Afirka ta yamma da ma demokradiyya kanta, domin demokradiyya tana cikin garari, tana cikin halin haula'i. To shugaban ƙasar Najeriya ya ce ba za su bari hakan ya kai banza ba, sai sun yi kokari duk irin yadda ya kamata sun maido doka da oda a cikin yankin ƙasashen Afirka ta yamma wato ECOWAS. Za su yi bakin gwargwado su ga cewa lalle tabbas sun maido wannan doka da oda domin demokradiyya ta samu ta ci gaba ita ma ta warware kamar yadda aka saba. Inda a dai bangaren
bangaren Amurka shugaban wannan sakatare na ƙasar Amurka wato Anthony Blinken shi ma ya gargaɗi ƙasar Nijar cewa ko kuma ya gargaɗi sojojin ƙasar Nijar wanda suka yi juyin mulki da cewa su yi gaggawa mai shugaban ƙasa akan mulkin shi akan karagar mulkin shi wanda suna nan suna ta cece suna ta tattaunawa a kai su gaya ne kamata a bullo lamarin cikin ruwan sanyi ba tare da tashina ba wanda hakan ya sa ya kawo rudani a cikin al'umma wanda ake ganin wannan abun sabo ne wanda ba a taɓa tunanin irin shi ba wanda ake ganin kenan ita ma ƙasar Nijar ta bi sahun sauran ƙasashe irin su Mali, Burkina Faso da Guinea wanda ita ma yanzu Nijar ta shigo cikin layi a wanda kuke gani mutane bakin asambile ta Nijar ga sunan sun cincirin sun zo su ga me ke faruwa gashi kuma al'umma da yawa a birnin Yamai matasa sun cinna ma gari wuta ake ta wanda sun kona ofishin tarayya sun buga mai wuta yanzu kuma kuna ganin mutane nan ga sunan suna ta yawo suna ta zuwa da dawowa domin su gane ma idansu abin da ke faruwa su kashe kwakwata idansu al'umma da dama sun tashi suna cikin halin tashina abin da ke ban mamaki akan wannan lamari wanda jama'a da yawa kuna gari ga yanar da an liƙa mai wuta ana ta sa wuta a kowane bangare inda jami'an tsaro ke ta kokari ke ta nasu bakin kokari su cewa sun shawo kan lamarin shugaban jamhuriya wato Bazoum Mohamed yana cikin koshin lafiya a tsare da sojojin da suka yi garkuwa da shi domin juyin mulki inda a iyalinsa ma an ce daga wata majiya mai karfi an ce iyalin shi suna cikin koshin lafiya suna tsare a babban sansanin sojojin da ke tsaron fadar shugaban kasa a halin yanzu sai kuma zuwa gaba idan mun samu wani bayani kuma za mu dawo a kai insha Allah. Matsin lamba na ƙara amari daga sojojin juyin mulki na ƙasar Nijar daga ƙasashen waje. Sojojin juyin mulki a Nijar sun zargi ƙasashen waje tare da zargin tare da ja musu kunne cewa su ne masabbabin duka abin da zai faru kan cewa za su turo da sojoji daga kasashen waje domin su kwace shugaban kasa. Le pays qui accueille l'essentiel des soldats de l'opération militaire française Barkhane depuis son expulsion du Mali par la junte. Da niyyar cewa za su domin su kwaci shugaban da al'ummar Nijar suka zaɓa wato Bazoum Mohamed. Bayan kwanaki uku kenan da sojojin Les États-Unis qui ont exigé que les membres de la garde présidentielle libèrent le président. Bayan kwanaki uku kenan da sojojin juyin mulki suka kama shugaban ƙasa Bazoum. Faransa tsohuwar shugaban mulkin mallaka ta Nijar din ta gargaɗi sojojin juyin mulki da su gaggauta mai da Bazoum kan kujerar shi wato kan karagar mulkin shi don ita ba ta san wasu sojojin juyin mulki ba Bazoum kaɗai ta sani a matsayin shugaban ƙasar Nijar. Wani taro da ya shafi harkokin tsaro da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar a yammacin ranar Juma'a ta fitar da wata sanarwa inda ta yi tir da Allah wadai da ƙoƙarin sojojin na sauya tsarin mulkin gwamnatin da take halattacciya a ƙasa. Sakatare Anthony Blinken na Amurka ya umarci sojojin Nijar da su yi gaggawar sakin shugaban ƙasa wato Bazoum. Blinken ɗin ya samu goyon baya daga Washington inda ita ma ta gargaɗi sojojin cewa ɗaruruwan miliyoyin dala wato dola na taimakon da za su bada na fuskantar haɗari
idan har ba su saki shugaban ƙasa Bazoum ba. Ta hanyar wani kira ta hanyar wani kiran salula tsakanin Bazoum da sakatare Blinken da wasu makarabban turai sun tabbatar ma Bazoum cewa suna nan suna kokari ganin cewa an tabbatar da doka da oda da demokradiyyar Nijar, in ji mai magana da yawon gwamnati Mathieu Milan cikin wata sanarwa da suka fitar. Washington ta sanar cewa za ta janye duk wani haɗin gwiwa da take da Nijar akan abin da ya shafi harkokin tsaro da ma sauransu, duk da tana da wasu 'yan ƙwarorin sojojinta da ba su wuce guda 1,000 ba a Nijar. Ina Bazoum yake? Shugabannin kasashen Afirka ta yamma za su haɗu a yau Lahadi a babban birnin tarayya Najeriya wato Abuja don tattaunawa akan juyin mulkin ƙasar Nijar. Inji shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da fitar da wata sanarwa inda yake cewa ECOWAS da haɗin gwiwar ƙasashen Turai za su bi duka hanyoyin da ya kamata don kare demokradiyya da ma gwamnatin demokradiyya kanta, don tabbatar cewa demokradiyya ta samu gindin zama da kanta da zaman kanta yankunan ƙasashen Afirka ta yamma, in shi shugaban tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma ECOWAS cikin wata sanarwa da ya fitar, wato Bola Ahmed Tinubu. Haɗin gwiwar tarayyar Turai sun yi barazana janye tallafi ko kuma taimakon da suke badawa a Yamai babban birnin Nijar kenan. Abin da tarayyar Turai kewa lakabi da babban ƙalubale ga wanzuwar demokradiyya, sannan kuma wasu mataimakan shugabannin kabinan na Bazoum, Dauda Takubakwai da Umar Musa, sun yi maso tare da yi wa sanarwar ta Janar Chani kallon hadarin kaza, kuma suna zargin Janar Chani ɗin da sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa sun shirya juyin mulkin ne don cimma wata nasara ne tasu ta kansu. Wata majiya daga na kusa ga Bazoum na cewa shugaba Bazoum ya yi ƙudurin sabke Janar Chani ne tun 24 ga watan Julai, tun kafin alaƙarsu ta samu rauni, in ji wata kafar sadarwa mai suna AFP. Shugaba Bazoum na cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma yana ta mu'amalar shi da sauran shugabannin ƙasashe ta hanyar salula. Sai dai kuma babu wanda ya ce ya gan shi ido da ido tun lokacin da sojojin juyin mulki suka ɗauke shi ko kuma suka rufe shige da fice a ofishin nashi. A yanzu haka iyalin shi na cikin ƙoshin lafiya a fadar shugaban ƙasa cikin wani sansanin sojoji da ke ɗauke da sojoji masu ɗimbin yawa. Su wane ne waɗannan mutane 10 da muke gani a nan a lokacin shelantar da ɗaukar mulki da sojoji suka yi don kare mutuncin ƙasa? Daga wannan tambaya
guda ɗaya tilo muka yi ƙoƙarin ba da namu taimako don taimakawa mai karatu. Kafar sadarwa mai suna Air Info ta yi ƙoƙarin bawa kowace fuska suna da kuke gani a nan. Na farko, General Muhammad Tumba, Armée de Terre, Colonel Major Abdelkarim Hima Di Mayer, Haut Commandant en second de la Gendarmerie. Na uku, Colonel Sahabi Sani, Génie militaire. Na hudu, General Musa Salau B, Armée de Terre. Na biyar, Colonel Sid Muhammad, Sapeur Pompier. Na shidda, Asahaba Eban Kawel, DG adjoint de la Police nationale. Na bakwai, Colonel M Salisu, Armée de l'air. Na takwas, Colonel Ibro Ahmadu, Garde présidentielle. Na tara, Colonel Ahmad Sidan, Haut commandant en second de la gendarmerie, de la garde nationale. Na goma, Colonel Major Ahmadu Abdurrahman, Armée de l'air.